ango amarya uwar amarya nan kuma ga yan uwan amarya duka sa haɗu akwai yan uwanta duka sa rana a zuwa ga faɗa shi kamar yadda na gaya ma a baya a riƙa mana auren nan da muka yi aure ne na soyayya kuna son juna kuna ƙaunar juna ba to za a akwai ɗaci akwai daɗi a ciki akwai ɗaci haka ne zo mu zauna zo mu saba kawai fita haƙuri da juna a yi haƙuri a ƙara haƙuri sannan kuma da ƙarshe iyakacin ƙoƙarin mu da za mu ci gaba da yi wa ni alfarman manzan Allah sa sallah duk abin da amarya ta nema da duk abin da za a yi wasu abubuwa duk kayan ɗaki da wani abu kamar yadda muka haƙa in Allah da ni zan yi saboda da gwargwadon abin da nake yi sannan kuma ina da wanda su ma za su yi domin Allah domin ni kuma sai mun yi za mu nuna mata gata za mu nuna mata ta karɓi musulunci a daidai kuma za mu nuna mata mu musulmai ne kuma masu amana ba na son tashin hankali babu tashin hankali Allah inda muka kaga na fara ni kadai ina ta Allah ya kawo muka zan mu biyu to ban shekara ɗaya ba sai Allah mai da mu hudu nauyi hawa kaina yanzu ba dan ma wasu lamari ba da yanayi da yanzu mun kai 6